Gwamnatin Jihar Kaduna ta saka dokar hana fita na tsawon awanni 24 a cikin garin Kaduna da Zaria. Kwamishinan Riƙon Ma'aikatar Tsaro da na Harkokin Cikin Gida na jihar, Mr. Samuel Arwan ne ya ba da sanarwa a ranar Litinin ga manema labarai. Mr. Arwan ya ce Majalisar Tsaro na Jihar a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Obasani ta yi nazari a kan yanayin tsaro na jihar, inda take sanarwa al'umma cewa an samu ƙwaƙƙwarar hujja da ke nuna cewa wasu ɓata-gari sun shiga zanga-zangar lumanar da ake gudanarwa, suna sace-sace da ɓarnatar da kayan mutane da na gwamnati. A dalilin haka ne Majalisar Tsaron Jihar ta yanke shawarar saka dokar hana fita na tsawon awanni 24 a cikin garin Kaduna, Zaria da kewaye, wacce ta fara aiki yanzu. Arwan ya shawarci jama'a da su zauna a gidajensu a yayin da hukumomin tsaro za su ci gaba da aiki tukuru don ganin an samu tsaro da kwanciyar hankali a jihar. Ya ce za a ci gaba da lura da yanayin gari don sake nazari akan dokar kamar yadda ya dace.